Malam Bado, yana kana take cikici da window. Window kullum wajen buɗe window sai an yi kokowa, ciwon rana daban, na safe daban, na dare daban. Kuma an daina yayin wannan. A wannan tsohon yayi ne. A yanzu ne su tazo kusa. Su tazo kusa. Shakurin munka. Sani Brown Aluminium yana yin sliding window, sunbreaker window, casement window, projected window, barbed wire and outer mosquito. Sani Brown Aluminium ba iya nan kaɗai ya tsaya ba, yana yin arc, cushion wall, 1132 net, sliding door, casement door, partition. Sannan ana iya kiran Sani Brown gari kai har ma da kasashen waje, ga mu da ƙwararrun ma'aikata domin al'umma. Ana iya samun shi a nan ofis mai namba 5 Sallari Bakin Ruwa daura da gidan Bulo, Kano State. Za a iya samun sa nomba Kamar haka 081 31 30 55 kuma 070 68 06 96 Nagari mai da kuɗi gida.